ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. ‘Yan mata zina. Ya kike? Lafiya ƙalan. Lafiya? Lafiya. Dama da Allah nan baki za ki ɗan taimaka min da ita. Nan lai, ta ɓace wayata. Ka ga yanda mai salati yake posting a Instagram ku mai zafi. Wallahi abokina shine. Kai? Gaskiya ne yana wuta fa. Ya warware mutumin nan. Kana kalle mai salati. Kai? Sai na je na karɓo nan ba fa. Allah ka ji da Allah ya wani Allah ka ji gaba da Allah. Allah ka bari da Allah. Allah ka ji. Ai sai na je ka ji gaba da Allah. ƴan mata. Da na dan tsaya ne dan Allah ki dan ballan biki ko da zamu dinga gaisawa saboda gaskiya kin haɗu fa. Okay. Alhamdulillah wayata ta bace. Baby, kai! Wallahi jikin haɗe gaba ɗaya! Cheese baby, turazai! An samun lamban mai in ya so min na zo ne ya aiko da ƴan kolin ne ko ba an durin iPhone din ma tana gida amma dai an fara saken ita ana dan yawa karawa. Cheese baby. Ya kin kammala ne? Ta gudu, wallahi lalli ta gudu. Ta bace aljana ce. Ka inna lillahi baba na samu matsala. Wata aljana na hade da taimakon wata gula anan ta karban wayata. Aljana iyasin. Ai na karbe da ita. Anan bayan layin nan ne. To ai ni ma na hade da ita. Kai ma ita ce? Wayata ta karbe mu. La ilaha illallah. Wayata ta karbe mu. Ta karci ta yi gogari Ta wallahi. mare ni ma. To ni ma ta karɓan wayana. Kai ma? Ni ma ta karɓan wayana. An da yarinya ne. Ene bato. 1+7 da ba aljana ba ko bulki yace. Wani aran wayar ku.